Kamar sauran shekarun baya, a wannan shekarar ma da dama daga cikin 'ya'yan mahauta masu sana'ar fawa sun gudanar da ƙasaitaccen wasannin nan nasu na nuna bajinta ta hanyar hawan ƙaho. Ɗaruruwan 'yan kallo ne suka fito kwansu da kwalkwata su domin ganin yadda za ta kaya. Ganin cewa a shekarar da ta gabata ba su yi nasarar ganin waɗannan wasanni ba sakamakon ɓullar annoban nan ta coronavirus. Wasan hawan ƙaho da ɗaɗɗar al'ada ce da 'ya'yan mahauta 'yan gado suka gada tun iyaye da kakanni. Kamar yadda sarkin mahauta na jihar da magaram Alhaji Usaini Salisu Salli ya shaida mini. Hutawoyin al'ada ce wadda muka saba iyaye da kakanni fiye da shekara 170 ake yin ta a da magaram tun zamanin sarki Tanimun. Wannan shine al'adar mu ce ta mahauta daren azumi daren 31 mahauta muna zuwa kofar sarki mu je mu gwada gadan gidanmu mu je mu samu mahudaci yaran mahauta su ladabtar da shi su sa shi ya mutu su yi kokowa da shi su daidaita shi kashi shine wanda ake cewa hawan kaho. Wasan na hawan kaho wasa ne da ke cike da kasadar gaske ganin yadda ake amfani da manya-manyan maruka kuma masu hadarin gaske. Ganin haka ne ya sanya ko su kansu mahautan 'yan gado sai sun ɗauki tsawon lokaci suna amfani da tsime kafin zuwan wannan rana. Adamu Bashir ɗaya ne daga cikin mahautan 'yan gado kuma jim kaɗan bayan sabkarsa daga ƙaho ya shaida mana yadda suke gudanar da wannan hawan ƙaho. Hawan ƙaho alhamdulillah za ci. Tunda an yi wasa lahiya an kare lahiya. Ni gaskiya tunda na fara wasa halkawar haka gaskiya tun ina yaro ma'aikina yake wurga ni. Kuma ta kai na kawo ƙarhin da zan kai in runguma. Ni dai halin zubin taɓa samun kuskure na rayuwa a game da wasa na wannan shanu. Kamar yadda ya zamto al'ada ga 'ya'yan mahauta, haka kallon wannan wasa ya zamto tamkar al'ada ga waɗansu masu sha'awar irin waɗannan wasanni. Suraja Ammani ya shafe fiye da shekaru 25 yana kallon wannan wasa na hawan ƙaho. To koya ya ga wasan wannan shekarar? Ƙaramin misali ni na kai shekara 25 ina zuwa kallon wasa. Tun yana ƙarami nake zawa. Kuma wannan shine nake yanzu ina kwance ma da bana iya zawa ba rana ta bige ni. Kawai na ga na samu dama wani kana ya ce taso mu dai nace to ba lai muje. Wallahi kawai abin shawa ne a gare mu. Shekara 25 ban hashin zawa hawan ƙaho ba. Kawai ina maradi ne kuma. A bisa al'ada dai 'ya'yan mahautan kalkashin jagorancin sarkin mahauta na garin da magaram sukan kai ziyara ne ta ban girma ga babbar masarauta ta birnin da magaram, wanda kuma bisa al'ada masarautar ta birnin da magaram ke bayar da wata kyauta ta musamman ga 'ya'yan mahautan, kamar yadda mai martaba sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umar ya shaida mini. Kamar yadda aka saba a cikin al'ada ne da ake yi shekara da shekaru, in sallah azumi ya zo ana jajibare, in sallah kure kan zo da shanu a zo a yi hawan kaho a nan fada. To shi ne mu al'adunmu abin da muke yi sai mu sawa kure kore mu ba shi doki. Shi ne cikin al'adunmu da muke yi. Shi ne yanzu ga shi an samu shi kore kuma yanzu za a fita a ba shi dokin shi sai ku je ku gaba da kun fi muna fatan Allah ya maimaita mu, Allah ya nuna mu batun ya ba mu lahiya alheri da mu zama lahiya. Wasan na hawan kaho da 'ya'yan mahauta 'yan gado ke gudanar da shi a kowace shekara. Ana gudanar da shi ne a jajibirin sallar watan azumin Ramadana a wani mataki na nishadantar da al'ummar musulmi. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin da magaram. Mamman Sani Umaru, labaran farin wata.